Assalamualaikum Barkam, na sake kasancewa cikin wannan channel namu ta Nasir Online House TV. So idan kai sabon zuwa ne ka daure ka dana mana subscribe ka taba kararrawa ka mana liking a wannan video. So a yau zan mana video ne akan yadda zamu yi fake referral na Mara wallet, yadda zamu samu Gmail unlimited da kuma yadda zamu samu phone number unlimited. So kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon namu zan nuna mana yadda zamu yi insha Allah. So dama abin da ake bukata domin yin referral a Mara wallet ana bukata ne ka samu Gmail da kuma phone number. So insha Allah a wannan bidiyon namu zan nuna mana yadda zamu same shi duka. So kamar yadda kuke gani ga nan app guda uku wanda zamu yi aiki da su da Temp da virtual sim da kuma shi Mara app. So kamar yadda kake gani zaka shigo cikin Temp naka, so sai ka bude shi kamar haka. So bayan ka bude ga fiskan da zai fara nuno ma, so sai ka jira shi ya wuce ya kai ka ciki inda zaka samu Gmail din. So duka wannan link application kwaya uku, so zan ajiye muku link din a kasan description, sai ka dauka ka je ka yi downloading nasu. So bayan ya nuno ma fiska kamar haka, already kai ba kama da nunawa saboda nawa shi premium ne ba irin wanda za ku yi downloading ba ne. So kamar yadda kuke gani zai nuna muku fiska kamar haka. So ina danna copy yanzu haka za ku kai copy, na yi copy din wannan Gmail din wanda suka bani. So ga a dan sama za ku ga an rubuta change. So kamar yadda kuke gani bana taba change nan ku gani, ku lura da Gmail din da yake kai. So in kun duba yanzu za ku gani cewa Gmail ya canju. So bayan ƙara danna ku gani, so kun ga Gmail ya canjo. So already kai kawai zaka yin clearing din shi ma saboda naka ba wai lalle ne nuno ma wannan change din ba kamar yadda nawa ke nuna min saboda nawa premium ne. So kamar yadda kake gani sai ka shigo cikin app din kamar haka, kai paste din nashi. So sai ka danna continue. So bayan ka danna continue sai ka jira. So ba mu wuce, so it's already kawai in ka zo ka seta wannan abun kamar haka. So sai ka shigo yanzu haka, sai ka koma baya kai minimizing, ka shigo cikin shi app naka. So in kun duba za ku gani cewa an turo message ma, so an riga an turo message gashi nan. So sai ka danna login kawai direct. So kamar yadda kuke gani sai ka sa referral code naka. So mu yanzu haka mun riga mun wuce Gmail, so sai ka sa name. So kamar yadda kake gani bayan ka riga ka cike abun da zaka cike dai, so zai kawo ka fiska kamar haka. So bayan ka riga ka gama ka zo nan, so zai baka namban kasashe da yawa. So mu kasance namban da zamu je mu nemo yanzu haka, namban da zamu je mu nemo namban United States ne, ba za mu yi aiki da namban Nigeria bane. So kamar yadda kuke gani anan haka sai ka rubuta United States. So kamar yadda kuke gani ga nan United States ta fito. So yanzu haka zai tambaye ka phone number. So dan ajiye ma link na virtual sim wanda zaka shiga Play Store kai downloading nasa. So dan ajiye ma link a kasan description sai ka shiga ka duba. So bayan ka zo ka yi register, zan nuna muku wanda za ku register. So ga nan da zaka shigo. So kamar yadda kuke gani ga nan number an bani. So kamar yadda kake gani sai ka copy ita wannan number da suka baka nan. So sai ka copy wannan number gabaki daya. So yawa bayan ka gama copying wannan number sai ka danna submit. So kamar yadda kake gani za su ce sun turo ma OTP. So kai kawai sai ka danna get voice code. So bayan ka danna sai ka koma cikin shi virtual sim naka. So sai ka jira wannan kiran zai shigo ma zuwa cikin shi wannan virtual sim naka. So yanzu kamar yadda kuke gani haka sai ka jira har wannan call nasu ya shigo zuwa ciki. So it's already dama ka riga ka danna call, ganan second suna tafiya. So yanzu haka za mu jira wannan kiran ne ya shigo. So gashi nan ma yana ringin kawai bai nuno mana bane saboda matsalar network ne yana ga. So kamar yadda kuke gani dai za mu jira har wannan call din ya fito mana. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya mun ɗauki wannan wayan, so sai mu yi minimizing kawai. So kamar yadda kuke gani za ka yi minimizing mun sa wannan code ɗin da suke gaya mana. So ga
kamar yadda kuke gani bayan ka gama sa wannan code din na kawai sosai na submit. So ganin yanzu haka in kun duba za ku gani na yi referral ɗaya ba tare da phone number ba, bana da kuma da Gmail. So kamar yadda kuke gani shi yanda za ka yi wannan register na virtual sim din nan. So kamar yanzu dai na riga na yi wannan da kuke gani, so zan zo na yi clearing din shi ne. So kamar yadda kake gani bayan ka yi clearing din wannan shi virtual sim din naka, so shi ma wannan tunda mun gama aiki da shi mun riga mun yi guda ɗaya, so sai ka samu ka yi clearing na shi ma ra'af naka kenan. So shi ma bayan ka riga ka yi clearing din shi, so za ka zo Temp ma ka yi clearing. So amma ni kasancewa ba sai na yi clearing ba, kawai zan shigo ne idan na wannan change din da na nuna muku. So kamar yadda kake gani bayan ka zo sai ka shigo cikin Temp naka bayan ka yi clearing din shi kenan. So bayan ka shiga za ka jira shi ya bude ma ne saboda ka riga ka yi clearing, sabo ne. Sorry kasancewa network ɗina ne yake dan bani matsala, so ba na shigo cikin shi wannan din, so ba na yi clearing din shi kawai wadda zai bata lokaci ba mu koma. So masha Allah ya dawo. So za ka danna change din nan, bayan ka danna change ya ƙara baka wani, to shi ma sai ka ƙara yin copy na shi. So bayan ka yi copy sai ka shiga cikin mara app naka still kenan. So kun ga azu na riga na yi ɗaya, yanzu kuma ina kan na biyu ne. So ba na nuna muku yadda za ku yi register har na virtual sim din nan saboda na yi clearing din shi, dan sake sabuwar register ne. So kamar yadda kuke gani na sa Gmail a nan gu zai yi verify. So kamar yadda kuke gani zan ƙara komawa cikin message ɗin ya shigo, kana tura message zai shigo ba tare da wani ɓata lokaci ba. So masha Allah bayan ka riga ka yi verify sai ka sa referral code naka anan. So kamar yadda kuke gani sai ka ƙara sa suna kuma. So bayan ka sa suna sai ka ƙara zuwa nan sai ka zaɓi wannan United States ɗin nan. Yauwa sai ka zaɓi wannan United States ɗin nan, ga ta nan ta fito ma sai ka zaɓa. To bayan ka zaɓa sai ka shiga cikin virtual sim naka. So already dama mun riga mun yi clearing ɗin, sai ka danna I agree sai ka yi allow ɗin shi. So bayan ka riga ka yi allow zai nuna ma sign in anan, ga nan sign in anan nan, gashi nan yadda nake zagaye muku nan. So za ka taɓa wannan sign in ɗin ne. So bayan ka danna sign in ɗin za ka shiga cikin wannan app ɗin kenan. So yanzu kamar yadda kuke gani zai kawo min Gmail ne. So kamar yadda kuke gani ba na sa Gmail ɗina. So bayan ka sa Gmail sai ka jira shi ya wuce da kai. So bayan ya kawo ka fiska kamar haka yadda kuke gani zai ce ka sa name, ka sa kuma last name, ka sa Gmail. So ba ruwanka da wannan kawai, ba ruwanka da wannan, ba sai ka sa ba saving. So bayan ka yi saving za ka shigo nan, da ka yi saving za ka shigo nan inda kuke gani nan din nan. So bayan ka shigo kamar yadda kake gani ga nan my phone number za ku ga available one ma. So masha Allah sai ka taba kai. So bayan ka taba gashi nan za ka ga cewa sun bani number ne gashi nan ta United States. So kamar yadda kake gani zan yi minimizing. So sai in kwafo wannan number da kuke gani kamar haka. So gatanan number ne. So kamar yadda kake gani za ku kwafo wannan number kamar yadda kuke gani haka. So bayan ka kwafo sai ka danna submit, sai ka ƙara danna wannan voice ɗin. So kamar yadda kuke gani za mu ƙara jira wannan call ɗin ya shigo mana. Wani lokacin network ne yana ɗan tsayawa, so amma it's okay kawai network ɗin kai yana da ƙarfi. Wannan matsalan ba ta dinga samuwa ba saboda ni ma inda nake ba network ne sosai. So 0787. Your verification code is 980.
kamar yadda kuke gani sun gaya min wannan code din nasa. So gashi nan kamar yadda kuke gani na ƙara yin wani referral din. So masha Allah gashi nan dai ya riga yayi. So inda haka in kana so ka ƙara samun wannan phone number kawai za ka ƙara zuwa ne kai clearing. So ba din nan so shi za ka yi clearing kawai. So kamar yadda kuke gani is already dama ni na riga na yi, mun riga mun yi har biyu yanzu haka a wannan bidiyon ma dan yi sai. So gashi nan wannan ma sai kai clearing din shi. So dan uwa haka ne za ka yi ka samu free Gmail, free phone number, unlimited ka yi farar amara. So mun gode, a daure a danna mana subscribe, a mana liking a wannan bidiyon, a yi share wato yan uwa su amfana. So mun gode.